La la la, I'm it boy day. It's G's with the heartless producer. Never give up day. Fatan alkhairi ayyuwatarin sai labari mai daukan sori ba shakka shi zai ci gari ba ni da kun sharri a zuciya sai alkhairi ba yin kaina ba Allah shi ne yayi tsari na zama mai waka har wasu sun ce ai na lalace na wuce in dauka a zuwa na a tare ga mai kwace waka sana'a ce ku daina mummunan zance tsarin Allah ne to kun ga ba zan kauce ba. Nufin Allah ne yanda ya so zai yi maka ka kasance mai waka bai zama aibu ba. Nufin Allah ne yanda ya so zai yi maka kasance mai waka bai zama aibu ba. Wasu sun ce ba mu da tarbiyya wai mai waka bai kan hanya buri kawwa da irin nasa wani dan balle wata mai masa ku kyale mu komi nufi na Allah ne ba wai ba duk yaso ba wanda za ya sauya shi ba wai ba dai zai tashi karkure na shi ba wai ba lokaci zai zo na hutun mu za mu iske shi ba wai ba da kun tambaya mu ce gashi ba wai ba mai kuke iko da karfin ku kun ki miƙewa ba wai ba masu zagin mu ku dau sori makiya sai dai Haƙuri, nufin Allah ne yanda ya so zai yi maka ka kasance mai waka bai zama aibu ba. Nufin Allah ne yanda ya so zai yi maka kasance mai waka bai zama aibu ba. friends da masoya na gode kununan soya zan bauɗe kunce mini samkar in sare to godiya na mai auki shiriduwan ai ogane wakani gunsa nake koyi masoya fatan kun gane wasu sun so mu wasu sun ki mu ba ma boka ba ma tsufu kawai baiwa ce daga rabu ba ka so ka zage mu ba ka san mu kai da ka zage mu